salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi komai kawo biyan bukata. Babu wani abu wanda ni dai a sani na yake sawa Allah madaukakin sarki yayi saurin biya ma mutum bukata, ya magance mai damuwan shi, ya ɗaukaka shi a matsayin shi, kamar salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya ne da Allah yake amsa addu'a. Duk wanda ya rike salatin manzon Allah, yana yawan yi ma manzon Allah salati, yana yawan yin salati idan yayi addu'a, ko kuma yana yawan yin salati a kowane lokaci, to wallahi Allah madaukakin sarki zai amsa mai bukatun shi. Alƙawari ne. Saboda haka idan kana so Allah ya biya ma bukatanka, ya magance ma damuwanka, ya daga ka a matsayinka, to ka rike salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yadda ka yi wasa da salatin manzon Allah, ka zama mai yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ka dinga yawan cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ka yawaita yi manzon Allah salati, ka yawaita, kada ka yi kaɗan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya ce duk wanda yake so a magance mai damuwan shi, a biya mai bukatan shi, a ɗaukaka mai shi a matsayin shi, to ya riƙa min salati, ya rinƙa yi min salati, to Allah madaukakin sarki zai mai waɗannan abubuwa. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, yake cewa duk wanda yake so a magance mai damuwan shi, a biya mai bukatan shi, a ɗaga mai matsayin shi, to ya yawaita yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Saboda haka ƴan uwa, idan muna so Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatunmu, ya ɗaga mu a matsayin mu, sannan kuma ya wato magance mana damuwan mu, to mu yawaita yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.